yadda za ka yi amfani da wayarka a matsayin mouse. Salamu alaikum. Yadda za ka yi amfani da wayarka a matsayin mouse ɗan ɓera na kwamfuta. Kusan za mu fara setting da kwamfuta. Za ka kunna kwamfutarka. Bayan ka kunna ta, za ka yi amfani da duk browser da kake da ita. UC browser ce ko kuma Chrome ko ma Opera. Za ka buɗe ta. Bayan ta buɗe a cikin akwatin nema, sai ka rubuta PC Remote Receiver. PC Remote Receiver za ka rubuta a cikin akwatin nema. Kamar yadda muka rubuta, sai ka danna nema. Zai buɗe maka kamar haka. Sai ka yi amfani da shafin farko wanda aka sa Monek Remote Connectivity. Zai buɗe maka kamar haka. Sai ka yi ƙasa kaɗan. A nan step 1 akwai download link 1 da download link 2. Duk link ɗin da ka yi amfani zai sauko ma da wannan software da za mu yi amfani da ita. Saboda haka yanzu na yi amfani da download link 1. Gashi nan kamar yadda kuke gani, software tana saukowa. Bayan ta gama saukowa, sai ka double click a kanta, ma'ana da install ɗinta kamar yadda ake install ɗin sauran software na kwamfuta. Gashi nan ta nuno min OK, next I agree, install. Saboda haka yanzu gashi nan tana yin installing. To yanzu ta gama, sai ka danna finish. Bayan ka danna finish, za ta tafi kai tsaye ƙoƙarin buɗewa. Saboda haka yanzu zamu bari ta buɗe mu ga yadda user interface ɗinta yake. Yawwa, kamar yadda kuke gani haka software take in an buɗe ta. Yanzu mun gama downloading ɗin na kwamfuta, saboda haka za mu koma na kan waya. Saboda yadda ka soke na kwamfuta, ita ma waya sai ka soke mata na wacce za ka yi amfani da ita. Saboda haka za ka kunna wayar taka, sai ka nemo wannan application ɗin a cikin mai suna Play Store. Sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe a akwatin nema, sai ka danna ka rubuta PC Remote kamar yadda kuke gani yana rubutawa. Sai ka danna nema, zai buɗe maka kamar haka. Saboda ni na riga na install ɗinta, shi isa kai tsaye ce na buɗe shi open. Saboda haka in baka yi ba, sai ka install. Yanzu abin da ya rage, dole da ita wayar da kwamfutar sai sun haɗu a network ɗaya, sannan za su yi aiki software. Saboda haka yanzu za mu seta hotspot ɗin mu ta yadda za mu haɗa shi da ita kwamfutar da za mu yi amfani. Don setawa, za ka buɗe settings na kan wayarka, sai ka nemo portable hotspot ka taɓa shi, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka danna set up portable hotspot. To nan SSID nan ne gurin da za ka ba shi suna wanda in an neme shi za a ga wannan sunan. Saboda haka namu za mu ba shi sunan wannan tashar tamu, ma'ana kimiyyar na'ura. Bayan ka gama ba shi suna, a nan ƙasa gashi nan an sa security. Idan kana so ka ba shi security ta yadda in an yi sacin ɗinsa za a sa wasu nambobin sirri da ka saka, sai ka shiga WP2 ɗin can, WPA2, sai ka sa password ɗin da kake so. Saboda haka mu za mu bar shi a buɗe, sai mu ɗora shi akan none. Ba buƙatar mu sa password idan mun neme shi a kwamfutar da za mu haɗa yanzu. Za ka iya kunna shi kamar yadda na kunna, ko kuma ka jawo labulen sama ka nemi hotspot, sai ka kunna shi kamar yadda kake kunna datar wayarka. Gashi nan zan taɓa shi in kunna shi. Yawwa, gashi nan na kunna shi hotspot.
bayan ka gama wannan setting din sai ka koma can cikin kwamfutar taka. A can ƙasa ɓangaren dama, lungu ɓangaren dama, za ku ga wani hoto kamar alamar duniya, wanda a wani Windows ɗin kamar Windows 7 ko 8 zai nuna muku alamar service irin na waya mai kara-kara ɗin nan. Saboda haka duk wanda da kake da shi sai ka danna alamar duniya ko alamar service ɗin, zai tafi kai tsaye nema. Saboda haka yanzu gashi nan ya kawo mana sunan hotspot ɗin da muka gama setawa a wayar mu ta baya. Saboda haka sai mu connecting ɗinsa, gashi nan kimiyyar na'ura. Saboda haka yanzu ya riga ya haɗu, wayar mu da kwamfuta sun haɗa akan network ɗaya. Sai ka kunna ita wannan software da suna PC remote receiver ko Monet. Bayan ka kunna ta, za ka kunna ita ma wayar taka, ka nemo wannan software ka kunna ta. In ka kunna su a tare, inda har suna kan network ɗaya, kai tsaye automatically ma za ka ga sun haɗu. Gashi nan yanzu sun haɗu kamar yadda nake shafa wancan sararin na cikin screen ɗin wayata. Za ku ga mouse ɗin yana motsawa a cikin kwamfuta. Saboda haka yanzu kai tsaye za ka yi amfani da wayarka a matsayin wireless mouse, ma'ana mouse ɗin da ba shi da waya, wacce za ka jono ta daga cikin kwamfutar ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka yi mana subscribe da like.